lashi wa inna ilaihi raji'un. Yace ana gafata malam na ce almajiri. Yace zan gaya ma abin da idane ni. Dan kashe wayan nan. Yana ɗauko hoton haka sai ya nuna mu. Yace malam me ka gani a jikin hoton nan? Yana duba hoton sai na ga yaro ne dan makaranta da kayan firamare a jikinsa. Ya ce malam kaga wannan yaro? Na ce na gan shi. Ya ce da Allah ka san wani gari ana ce mai jama'ari? Na ce na san jama'ari. Ya ce to mu fulani ne a bangaren jama'ari, mu mutanen karkara ne. Ya ce ban taba haihuwa ba sai wannan yaron, shi ne na farko shi ne na ƙarshe. Ba a zuwa da shi kasuwa saboda shi kaɗai nake da shi. Rannan tsautsayi ya sa aka tafi da yaron kasuwa. Yar uwan makocin mu Falatana ta tafi kai fura ta bar shi a gun damun furar. Kan a dawo aka nemi yaron aka rasa. Na kai kuɗi rediyon Jigawa aka yi cigiya ba a ga yaron ba. Allah gafata mala. Na kai kuɗi rediyon Kano aka baza malamai. Ya ce to malam daidai gwargwado ni almajiri ne. Dan ina da littattafai na addini mun karanta littafin shi Usman dan Fodiyo. Ya ce malam ka san abin da nayi? Na ce a baba. Ya ce sai na ɗaura alwala sai na yi istihara. Na ce Allah ɗana in mutuwa ya Allah ka nuna mu, in a rijiya ya fada Allah ka nuna mun, idan gobara ce ta cinye shi Allah duk inda ɗana yake Allah ka nuna min inda yake. Ya ce wallahi malam ban yi baccin awa ɗaya ba sai ne mafarki duniya ta cika da haske. Sai aka nuna man barayi ne suka sace ɗana suka taho da shi Legas. To shine na taho nan Legas, abinda ya kawo ni Legas ɗin ya ce yaro barayi nake nema. Yau kwana 73 a Legas. Duk inda na kewaya na ce da Allah ina ne mazauna barayi, sai a dinga yi man dariya an ɗauke ni mahaukaci. Sai na kalli tsohon na ce to baba da kijo biri yayi kama da mutum. Mu da muke addu'a Allah ya raba mu da barayi kuma kai kake addu'a ku hadu. Ya ce to ainihin yaro a haka din nan a yanda ka gani in dai na ga barayi to buri na ya cika. Zan taimake tsohon, ashe zan ga bala'in da ban taba gani ba. Duk wanda ka ji ina Allah ya kawo masifa bai taba ganin bala'i ba. Allah kawo masifa Allah ba a rikici baka taba kai. Lokacin da aka yi rikicin Jos zamanin Joshua Dari tun daga Mango sai da muka zo fada karshe a kafa na jefar da batun na wallata za su bika saboda tafiyar kafa. Zaman lafiya bai fi komai ba. Wa yake magana kayan karatu batir ina gani na ya saboda nauyi. A jeji maka yanka ka shiga gari ka ci ubanka. Kuma billahi ladhi in banda daraja addu'a na rantse da girman Qur'ani in mun sha Allah tsini man albarka tun daga Mangu har ba da karshe a kafa ina gaba da mutum 80 a wayana. Kuma duk inda muka je ƙauyen arna sai kaga sana Allah kiyaye musulmi Allah sa a sauka lafiya mu ma ba wa masauna wani gun su ba mu doya wani gun su ba mu taliya. Da haka maka sai da shu a hanya a jeji da ɗan ruwa muna tafiya muna ci dan mutar da hanya. Kai akwai ƙauyen da muka je ma wani tsoho ne ita mu ya shekara ku shiga ta ƙauyen mu arna ne wanda su ba sa yawo da sun gan ku za su ce yan gudun hijira ne za da addu'a ta kai addu'a muna zuwa bakin titi sai ga mota dan gwati kai ya gama gyara fashin mun cika bodin malam me ake da fitina in fa bala'i ya kai bala'i daga nan ba za ka tambaye mota garin ku ba kawai zuwa za ka hau mota duk inda ta yi da kai in ka sauka ka tafi gida in ka ji ana mota ni ba ta garin mu bace ba ka ga hau ba. Yawwa to ina zuwa tukunna malam dattijan nan sai ya kalle ni ya ce malam na sai almajiri ya ce duk inda na ga barayi buri na ya caka. Wallahi tallahi da na kalli tsohon kaga abin da na gaya masa duk yaro ya tsogana saboda darajar annabi. Inna lillahi. Sai na kalli tsohon na ce baba dattijan zan baka shawara daya, ni musulmi ne kuma mai wa'azi ne kuma na samu sadaka a Legas. Gobe in Allah ya kai mu gida zan tafi na ka tashi zan biya ma kuɗin mota zuwa Kano, daga Kano zan biya ma kuɗin mota zuwa Jama'ari, ka je ka buɗe hannu ka roƙi Allah
in mu canza ma mafi alheri. Na ce in Allah ya ga dama sai ya baka ɗan. Da ya kalle ne ya ce algafata malam, na ce almajiri, ya ce to tun da na zo nan Legas ban samu wani mutum wanda ya gaya min magana da ta ji daɗi irin ka ba. Ya ce to malam ba komai, Allah kai mu gobe mu kwanta, Allah kai mu gobe sai mu tafi. Malam a shi zan gaba da ake malam, Allah ka raba mu da masifa. Wallahi da gari ya waye na je na gaya wa sabuwar ran, na ce to baba za mu tafi. Da muka zo wajen mota ga Lazirius, ga Foma Bus, ga irin motar nan da ake cewa Zafa, ga akwai motas, ga jefa. Na ce baba wace za mu hau? Ya ce yaro ko a kori kura ce mu hau, ana kai mu lafiya. Wallahi malam wata mota J5 jaka irin wannan an ajiye a gaba haka, ashe wani alhaji ne ya kama waje. Sai na ce baba zauna a gaba, yana zama a kusa da jakar. Mutumin yana wani dan ɗaki haka ina cin abinci, sai ya fito a guje, yana zuwa ya fusgo tsohon, ya jefar da tsohon. Ya ce kaga dan iskan tsoho, ba nan je ka zo kana bara ba, ka ce ka barayi kake nema, za ka zo ka zauna, me ya kawo ka kusa da jaka? Sai na kalli alhaji na ce alhaji wannan fa dattijo ne, kuma da izo ya ce yana neman barayi, ai ba ku tambaye shi dalili ba, da shi za mu tafi. Ya ce malam dan uwanka ne dama ka san shi? Na ce a dan uwa ne na musulunci, kuma na tuntube shi, na ji abin da ya kawo shi, saboda haka zan yi kokari ne ya koma arewa, saboda hadari ne wannan ruwan a Legas. Ko ba hadarin mota a fakin na mota a dauke shi a yi tsafi da shi, ba karamin aikinsa ba. Wallahi tallahi me kusun biyan za a Legas bai sai yawo ba. Kana da kusun bi ka yawo, ai kai kuma shi kenan taushen ka za yi. Yaro ya tsuguna saboda annabi Muhammad, yaro ta fitalla. Da alhajin nan ya kalli tsohon, ya ce to Allah ramma in dai da wannan tsinannen tsohon za a hau mota, ni ba zan hau ba. Malam bai yi babban magana ba. To ne kuma abin da ya burge ni, sai direban motar da ita mana ja in ja sai ya kewayo, ya ce malam ya sunanka? Na ce sunana Alhaji Abubakar jikan malam. Ya ce to tun ina yaro nake jin wa'azanka. Ya ce kuma Allah da ƙudurarsa, ya ce ni saurin girma ne. Ya ce amma a unguwa uku duk sanda kake wa'azi muna zuwa. Ya ce wallahi ba tsohon nan ka zo da shi ba, kowa kare ka kawo sai na kai shi Kano. Taimakon Allah bai zo ba. Wallahi malam da tsohon ya hau motar, aka hau motar za a tafi, alhajin nan ya ga sallah ce goshinta, in bai hau mota ba zai rasa mota. Wallahi malam sai ya hau gaban mota, tsohon yana tsakiya. Da muka taho kan hanya, inna lillahi, wallahi malam da tafiya tsakanin Lakwada da Okene. Allah ka raba mana masifa. Ka san kana so ka ga ɗan iskan kirki, to ka samu wanda ya taba zuwa Legas. Wa ai duk yan iskan nan da za a ga mutum yana wani iskanci a gida, ko ka ji mutum na wallahi ai ranar haɓaɓu ranar ji irin yan iskan ƙaryan nan, to ka samu wanda ya je Legas. Ita Legas ko ba iya hawa motar ma ka zo ka zauna a kai ka hau ne. Kilomita 15,000 ba Lakwada da Okene. In kwata birnin Gwara za ka ba shine za ka samu kilomita 950. Amma ta wannan hanyar Lakwada Okene ta Abuja sai ka ci kilomita 115. Wallahi malam daga can da muka taho sai da muka zo tsakar dare, tafiya tsakanin Lakwada da Okene. Wallahi tsakar dare sai na ji direban mota ya taka birke, mota ta yi ƙara, laina ta yi kauri. Me karewa Allah sai ya kare mota ba ta fada ba, sai ta tsaya cik, Allah ya dawo da ita. Wallahi malam da direban iwaigo ikan lemu sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce Allah gafata malam, na ce almajiri. Ya ce to mun game da bala'i. Na ce malam wannan irin bala'i? Ya ce malam, na ce na'am. Ya ce da Allah dan zuru kanka arama, na ga kai ne baka bacci, sai na zuro kaina haka. Yawancin motar duk suna bacci, ina zuro kaina. Sai ya ce idan na kunna motar nan in ne full ka kalli kwalta. Wallahi da ya kama abin motar da full, ina leka gaban motar. Wallahi malam sai na ga mutane buki irin, ashe an fashi da makami ne.
ban taba ganin masifa irin malam Allah raba mu da hau duk wanda kaji ina Allah ya kawo bala'i bai ga bala'i ba Allah ya ba mu zaman lafiya bala'i malam ai ba a so ma a ambaci bala'i wallahi malam yan fashi da makami ne bikin kiran da wasu mugayen bindigogi wata bindiga tun da uwarka ta haife ka a duniya baka taba ganin irin ta ba gaskiya ne wala motar ya kashe bul din ya ce to malam ya kamata a yi mun game da bala'i wani mutum shi baya bacci a gefe na ya ce to direba abin da ya kamata a yi mi kwana kawai mu juya da direban ya kalle shi ce malam kai bako ne ya ce ai barayen birnin gwara ake juyawa ba na hanyar Abuja ba in ta birnin gwari ka da ka ga barayi to sai kai kwana ka koma baya ka tanda gari ka kwana gari ido na ganin ido ka taho amma duk wanda ibi lakwaje o kenan in ka ga barayi ka juya to duk mota sunan ku ga sai sun yi mugun tare gaba sannan sa tare sai sun tare bayan sosai sannan sa tare gaba duk motar da ta juyo suka ganta ta juyo in ba kwanan ka ya kare ba alatsina direban ya ce to malam ya kamata a yi to da ke direban mai hankali ne kaga abin da yi inna lillahi sai ya kalle ni ya ce Allah gafata malam na ce almajiri ya ce kaga mutanen motar nan suna barci kuma ga barayin nan kuma mun yi ful sun gamu wannan tsayawar da muke kama muke bata lokaci ya ce abin da ya kamata ya aran ma duk masu baccin nan mu tashe su mu shaida masa cewa ga abin da yake ciki ga barayi su tashi wanda yake da addu'a yi a dan mana dan kokari mu karasa gaban barayi sai abin da Allah ya wallahi malam sai na ji ne kamar an ji kaburi da masifa ta kashi na in ba haka ta dinga yi ba alafi ne mun albarka wallahi Allah ya raba mu da bala'i ciki na ta yake kuru yanda ka san gangi ake haka gab gab Allah ya raba mu da bala'i wallahi malam tun muka tashi mutanen motar ni da kaina na taba kafa da tsohon nan a gaba na ce baba da tijo ta ita yi firgizin in mutsike idansa na ce baba da tijo addu'a za a yi barayi ne sai ya ce alhamdulillah Allah na gode wa Allah ya karba addu'a ta na ce a baba barayi ne fa ya ce uwa ka ba ce masu nake neman kwana nawa a lega ina neman barayin motar kuma gaba ɗaya sai aka daina ta barayin aka koma kan ruwa alhajin nan ya ce dama na gaya maka arama wannan da ke baba su kaje nema dama ya ce kware ku yaro wala ashe ba mu ga ikon Allah duk yaro isu na saboda annabi Muhammadu inna lillahi musulmi wallahi malam kafin a jama da tsohon ya kalle mu sai ya firgita mu ka san abin da yi ka san abin da ima dan kashe wayan nan malam karka damu wallahi da ya kalle mu sai ya ce duk wanda Allah ya sa zai mutu ko yana gida zai mutu duk wanda Allah bai kwanansa zai kare ba ko hadari aka yi na jirgi sai ya fita to da tsohon ya faɗa haka sai na ɗan yi shiru na kalli tsohon ya yi kama da mai hankali sosai to da na kalli tsohon na ƙara kallonsa ƙarshe abin da ya ƙara mana magana ya ce idan kuna tsoro kada barayin nan su karɓe muku kuɗin duk wanda ya san da kuɗi a gwansa ya kawo kuɗin zan ajiye masa wannan ya kalli wannan ya kalli wannan akwai wani mutumin kunkumi kudin barkono 470 ya zuba a shira mun tsohon me sittin ya zuba 80 wani mutum yana da kudinsa 6,700 ya baya na ba da tsohon direban ma da ya ga hasa ya ce ba ga kudin lodi wannan alhajin na gaba ya ce yadda in ba tsohon nan kudi na ga zan je gun barayin duk abin da za a ashe za a ga ikon Allah da tsohon ya haɗa kudin shi ya ɗaure kudin wata bai rabiya ba ta bayar ba da ya ɗaure kudin a hirami irin can hiraman nan mai gida na tsofaffi sai ya kalli direban ya ce yaro ta da kusa mu ƙarasa gaban barayi ta yi kusa na mutum wallahi malam sai ga ma a gaban yan fashi da makami Allah ka raba mu da hau duk wanda ka ji ina Allah ya kawo masifa bai taba ganin masifa ba malam kwanan nan fa aka kawo wani tun da kan mutane guda 9 kanu
tun na mutane guda tara. Kwanan nan aka kama da wancan a makabarta, shi kuma kabari yake haƙewa. In ya tone kabari billahi la ilaha illa huwa sai ya cire ido. Allah shari'a ba sai gaban Allah ba, ta kowace hanya sai an yi kuɗi. Muna tsayawa a gaban 'yan fashin, kaga yadda suka yi, inna lillahi. Babban 'yan fashin yana kan kilomita a zaune yana shan wuyi. Ya kalli mota ido da ashar ya ce muna gani kun tsaya kuna mana tulu kuna yin duk. Kun tsaya ne kun yi addu'a sannan kuka zo. Ya ce to in addu'a kuka yi ma kun gamu da mu. Ko addu'a ta ku ta ƙarya ce ma. Duk wanda ya san yana da kuɗi a motar nan ya sako ƙasa da Hausa ƙarara. Na rantse da Allah wani mutum da ya kalli barayin algafa ta mala harbi ne suka yi mai mutu ce ba a kallon mu. Na rantse da girman Qur'ani tun da muka ga an harbi wannan ya faɗo cikin motar gawa maka san da gaske suke kawai kallon su ya haka tar gawa ta afka yi cikin mota billahi da zai kamar tun ba da yi mutu ce ba a kallon mu. Mutum ya sako aka ce ina kudi ya ce ba kudi. Na rantse da Allah da suka kwantar da shi suka buga mai busa a nan. Na rantse da Allah jinin da idin ga zuba a kan kwalta idan ba yadda ka sa an yanka rago ba Allah ya tsine min albarka. Suka auki wani da gindin bindiga itali abin na safar da gaske ne gadan gada. Na ga hau ya kai hau. Malam ne facar bi ne a hannuna in na ga izawa ka sai na koma ligilafi in kaga ana ta addu'a gurgu wallahi waje aka samu. In kada ana faɗin wallahu ta ji da salatul fati a kada ta wallahi waje aka samu. Kai da masifa ta yi masifa ni ba da ma na ci ba zo gala ba da ciki na ya ce wallahi sai wanda na ɗan ya filashin ɗan filashin haka inna lillahi. Kai karshe ala gafata mala wani mutum aka ce kai ina kudi ya ce suna gun tsohon nan wani tsoho ya ce gai wata bayar biya ta sako aka ce ina kudi ta ce ture Allah ture annabi ture Muhammadu Rasulallah ta koma gefe billahi allazi la ilaha illa huwa suka kashe ta ta ba a zuwa nan babu. Ina jin wani da turanci yana cewa irin yarabawan nan masu wayo sai su lodo goro daga Shagamu su kawo Mariri su aika a siyo manja a kawo Galadima kuma su ce ba kudi. Wallahi da turanci haka ya gaya wa Bahaushe in ya muri. Wani mutum ya sako aka ce ina kudi ya ce suna gun tsohon nan direba ina kudin lokacin suna gun tsoho. Iya mu na kujerar gaba ko wallahi ta aka yi majere ba dinga yi kasa gwazo. In ban yi wa kasa gwazon ba Allah ne mun albarka wallahi muka yi mana haka. Wani ƙato ya yi huduna in ya ɗaga kai ya gabacin bandaga sai ya kuma haka. Yan ka zama yana mutum ba zai abu ba wallahi bai gaba la'i. Ni fa kamar an ji karama yanda ka san jikakken bai. Babban barayi sai yi haka kanga duk yaro ya tsuguna saboda annabi Muhammadu da ya koma daga gefe sai ya duda a sha ya ce wai wannan wani irin tsoho dan iskan tsoho duk ya karbe kudin mutanen mota a je a fito da shi. Tsohon yana gaba haka a zaune inna lillahi da shirami a gabansa aka ce baba sako. Tsohon yana sakowa ala gafata malam ita fa da kudin niki da yake hadda yan naira 20 na mutumin kunkuman na mai barkono kusan 400 cikus haka shin kudin fa yana zuwa sai ya ajiye jakar a gaban babban barayi. Babban barayi ya ce baba da tije aka yi duka karbe kudin jama'a ka tare a gunka. Ya ce yaro ba magana kudi ake ba don Allah ku ne barayi. Inna lillahi to mu muna kaiwa kasa gwako kullum mu yana sama duk abin da muke muna ji mun zama kwadi muna ruwa idanun mu suna waje. Inna lillahi wallahi malam yace ku ne barayi.
salamu alaikum. Wallahi tallahi ala gafata malam da idan koma gefe ya ce yaro mu ne barayi, ya ce to baba ya kama ya mu ne barayi. Da tsohon ya sa hannu a jiwo sai ya ɗauko wannan hoton yaro ya ce da Allah yaro ne ya bata alga mata malam kuma mun yi cigiya baya nan shi ne muka yi sahara Allah ya nuna mana cewa barayi sun yanzu yana lega kwana na 73 a lega ban ga barayi ba to shi ne muka biyo hanya kuma yaron can ya ce an ga barayi shi ne mai murna saboda haka da Allah ba ku ga yaro ba yan namin lashi babban barayin da ya ninge sai ta yi 20 ce ba a mana wa kana mun barayin kudi ne in ba kudi mu kashe mutum me za mu yi da mutum ga wani in ɗanka kake nema sai ka tafi gun yan mafiya mu duk wanda ba kudi in mun kashe shi ma sai dai kura ta cinye ko mu jefar da shi kare ya ce ba ruwan daga wannan sai yan mafiya ka ɗauki kudi ka bamu ya ce ai bani da kudi wannan kudin jama'a ne ba za ka bamu ba ya ce yaro ka ga abin da zai sa in ba da kudin nan sai na ji matsi mai saka lambu kara baban nuhu ya bado ta ba wallahi wannan shi ne bai bado ta tsohon yana faɗa haka a zuciyata na ce ayya Allah ka jikan Allah ka jikan rai inna lillahi mala ashe za mu ga kudurar Allah babban fara ya ce baba ba mu kuɗi ba ya ce ba ni da kuɗi ba zan bayar ba babban barayin da ya koma gefe sai ya kalli wani mai daidai wani shi kuma kamar igala sai ya faɗa masa ya ce tun da na ji an ce faya na ce to Allah ya ji kan baba na ban sai da Allah Allah ya raba mada bala'in bindiga wallahi kuda ta turnike amma billahi da duk ammunition nan sai da ya kare akan tsoha amma da ya kuda talafa sai maka ga tsohon a tsagwanne yana haka billahi allazi la ilaha illa huwa in ba kamar garin su mun yanda ka san a daga kanwa idan ba haka idan zage ammunition nan ba Allah yi ne mu kai ba wai cikin to kwado da linzamin tsohon idan ya girgiza Allah yi ne mu kwado da linzami na girgiza tsohon bai girgiza ba daga nan sai muke wazan a hankali a hankali inna lillahi wani barawa da ya koma gefe ya kara ya ce ke ko ke ne malami wani inyamuri ke ko ke ne malami wai ko shi ne malami na rantse da Allah da ya daga bakin bindiga ya harbi tsohon billahi lazi bindiga sai ta rabi ne ammunition nan yadda ka san fura mala akwai mazaje akwai maza inna lillahi wallahi tallahi algafata mala wani da yi kara ya ɗauki wata doguwar wuka da ikan tsohon da wakar billahi lazi ya haka zai sara wa tsohon wukar billahi lazi da wukar da hannun nasa in ba haka hannun ya yi ba Allah ka sa hannuna ya zama a haka hannun ya tsaya ga wuka a hannunsa da tsohon ya bai gasu ya ce kasa kama man shi da izinin Allah billahi lazi la ilaha illa huwa in ya kuma motsi a gwan kasa ba ta rike shi ba alazina babban barayin zai gudu kasa ta rike shi na rantse da Allah barayin guda hudu sai da kasa ta rike su da gowon barayin ka san abin da tsohon ne sai ya ce tun mu taso muna kai wa kasa gwagu wallahi sai muka taso a guje muka yi bayan tsohon muna a ci ubansa ba inna lillahi ai mu ma mun ga tawul inna lillahi wallahi malam tsohon sai ya kalle ni ya ce yaro ku dinga neman shiri ya ce yanzu dubu waccan wuka kalli wukacin yaro ya ce me yasa kuke tafiya ba shiri ya ce yanzu wancan wukan in sun game da shashasha in sun game da shashasha wanda yake yawo galau sai su kashe shi ya ce yaro da Allah karɓo wukacin annan mutane da rashin imani suke karɓo wukacin in gani na ce baba wuka ce fa ya ce uwa ka a kafa yake fa a kafa yake hannun kuma a haka yake ka karbo da kuma abadan da kai ne ka rike su ya ce yaro ka yadda da Allah na ce na yadda da Allah ka yadda annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne sai na yadda ya ce je ka ce bismillah ka karbo wukar yana ta
annabi Muhammadu wasa ne, ina zuwa sai na ce bismillah ya kawo dan uba. Wai ni ma na zama jari, na ga tawaru. Wallahi malam ina ajiye wukar tsohon ka ga yadda mu inna lillahi da tsohon ya taya sai ya kasa barayin gida haka. Ya ce kuku nan, ko mako nan, ko mako nan, ko mako nan, sai ya tsaya a tsakiya haka ya ce kai azzalimai masu cutar mutane ku yi ta gudu. Sai na ga sun fita a guje rab ga kuɗi aka bi. Sai na kalli tsohon na ce baba da tijo ai sun gudu. Ya ce ba za su ƙara haɗuwa ba sai ranar kiyama. Ya ce yaro ai ka gansu suna ta gudu ko na ce ya ce ka ga wannan gudun da suke na ce na gani. Ya ce to ba za su ba inda za su tsaya da kura da damasa ta tafiya kenan da haka za su mutu a wofi a je. Na rantse da Allah muna rufe baki barayin nan suna tafi. Wallahi tallahi malam sai ga motar yan sanda, to da yake yan sandan da muka yi sa'a titi ba musulmi ne, shi kuma yana so dama musulmi su batun sa saboda abu ne alga bata mala. Da muka tafi da tsohon muka gaya mai abin da tsohon ne, shi kansa tsohon da ya ce kasa ta sake barayin aka buga masa ankwa. Na rantse da Allah bidiyo saboda daɗin da ya ji bahaushe ya yi rawar gani, sai da isa aka kewaya da tsohon garin. Aka kewaya bifi wanda kasa ta yake musulmi dan arewa dan uwanmu musulmi ga abin da ya kama barayi hudu ya kori wasu, aka dinga aka samu maroki. Wallahi malam da aka taru a police station manya suka taru, tsohon fa da ya fara magana na rantse da Allah hannuna ina karkarwa. bifi wanda kansa yana zuwa gaban tsohon sai yi wa tsohon haka. Mataimakin DPO ya je gaban tsohon ne haka aka busa tashen Najeriya aka kame ne kai na da naga haka ina zuwa gaban tsohon sai ne haka ya ce uwa ka yaro uwa ya kana ina zuwa sai ne haka a gaban tsohon na tsuguna ina tsuguna ba tsohon ya kalle ni ya ce yaro to Allah da ya amfanin ƙarya a duniya yanzu ƙarya bai yi ranar ta yaro. Na ce to baba ni nema ƙarya ko ne ya ce kai neman dan cinwa. Ya ce ka ce kai ne wa'azi ne, na ce ni ne wa'azi ne. Ya ce amma ka ci mutuncin Qur'ani. To ba. Wa'azi na ce wa'azi, ya ce ka ci mutuncin Qur'ani yaro. Yanzu kana wa'azi da Alƙur'ani, kana wa'azi kana tare da Qur'ani, a ce ka dinga ya kasa gwado kuma ka dinga masa. Na ce to baba ai tsautsayi ne ba ya wuce rana. Wallahi tallahi billahi da biyu a nan tsohon ya ce mu samu takarda mu samu itacen tafafiya in ba mu bismillah. Idan ba ita zan warware muku ba Allah ya tsini min albarka na dan sai da girman Qur'ani tsohon na yi ba mu bismillah. Kai na gwada ta tayi idan ana gobara in ka hada asirin yi bismillah da kalmar shahada jefa a wuta. Idan mu tabbata mata ba Allah ya tsine man albarka Allah kada ya sada ni da annabi. A yanzu nan idan mutum ya ce ba daurin baki yi bismillah kai gashi nan yanda za a yi ku rike na ba ku sadaka. DP ba sai da ya rubuta bismillah nan mataimakin sa ya rubuta ko ma duk ku rubuta idan ba tsohon na ibana ba Allah ya tsine man albarka. Na ce baba da tijo ni mai wa'azi ne almajiri in na yi wa'azi na faɗa wa jama'a ya ce idan ka sai da Allah ya tsine ma albarka ba a sai da bismillah ko ma duk wanda ya sayar zai haɗu da hau na ba ku ita a banza.